Assalamu alaikum jama'a. In kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce wadda take haska muku sababbin fina-finai da kuma tsaffi. Idan kana da fasta ta tsohon fim ko sabo, za ka iya turo mana ita domin mu tura ma fim a duk inda kake. Abin da za ka yi shine ka ɗauki lambar mu wannan wayar sannan kuma kai mana WhatsApp. So, karfa ka je ka ba da wata lambar daban, ka kula da kyau ka ɗauka. Mun canza lambar WhatsApp ne akan wadda kuke gani a wancan bidiyoyin na baya. An ta hallau da tsohon fim da sabo duka muna tura kuma muna da tsarin VIP guro. Wannan su ne tsarukan namu. Wato, ana biyan naira 4,000 a wata, kuma kullum muna sanya fim guda 2 zuwa 3 har 4 idan ta kama yanayin rana yanayin sa'a. So, kawai abin da za ka yi shine da ka ɗauka wannan lambar tamu da kai mana magana, kuma idan baka da telegram ka sauko shi kafin kai mana magana dan Allah. Kuma ba ma jin shakka yin kasuwanci da kai ko a ina kake, kama Kamaru, Chadi, Ghana, Niger, Libya, Benin ko ma ina ne dai da kai mana magana. Mun gode. Yan shagali da wannan waƙar wadda za ta samu farin ciki a ƙarshe, da ita za mu rufe wannan magana. Mu je zuwa मेरे जैसे तो मिलेंगे मिलेंगे हम नहीं, मेरे जैसे तो मिलेंगे मिलेंगे हम नहीं, है तेरे यार बतेरे मेरे भी कम नहीं, मेरे जैसे तो मिलेंगे मिलेंगे हम नहीं।